Tarihi na shine ni iyaye da kakannu duka mutanen jihar Katsina ne. So amma sha'ani na rayuwa ya mai da iyayenmu jihar Bauchi, Ningi Local Government, garin da ake cewa Masussuka. A nan muka fara karatu har ta kai ga mun yi a sauran jihohi, muka kuma tsallaka ƙasashen waje. To sai zama in kedde tana nan a Yahaya Masussuka. Wani aƙida malam ke bi? To na farko ni ina bin Alƙur'ani ne, Quranic believers. Amma kowace magana muka gani a kowane littafi, matuƙar wannan maganar bata taɓa mutuncin manzon Allah ba, bata ƙaryata aya Alƙur'ani ba, sannan kuma bata zo da wani abu na ta'addanci ba, to wannan maganar mu bamu da matsala da ita a bisa aƙidan mu. Wace aƙida malam yake kafin wannan ta Qur'ani a baya? So na farko na yi karatu ne, na tashi a hannun 'yan ɗariƙa. Malam menene bambancin Qur'aniyun da kuma tatsini? Waɗanda ba su yarda da salon wa'azinka ba suna alaƙanta ka da kamar kana mun wannan tsari na mai tatsini. Wannan abin shi ake ce ma yarfe. Na farko abin da suke faɗi wannan kaga ni ban san sadda aka yi abun ba. So amma mu da muka ce Alƙur'ani, ta yi shi ma a lokacin ya yi kira kan Alƙur'ani, shi yasa ake alaƙanta mu, amma ba wani wuri inda ya haɗa mu. To amma kake ji ana ce ma mai tatsini dan tatsini? Gaskiya ba na damuwa, saboda ina karanta ayoyin Alƙur'ani wanda makiya annabi suke ce mashi mahaukaci ne, kuma Allah ya bar ayoyin nan cikin Qur'ani ake karanta su ma a samu lada, kuma wannan abin bai taɓa mutuncin manzon Allah ba. Kamar waɗannan hadisi ne kai da su? Yadda abin yake shine ba sai a hadisi ba. To duk wata magana in dai mutunta manzon Allah ta yi, to wannan ni bani kalubalantar ta kwata-kwata. To amma akwai hadisan da zaka ga sun mutunta manzon Allah, maganganun shi kuma ana cewa ba kai da su ba. Ba haka abin yake ba. To ya yake? Shine yadda abin yake. Duk wata magana da za a yi, yanzu kamar misali sai mutum ya zo ya rika cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da mutunci, ya faɗi wasu martabobi nashi, to ni ba zan yadda in kalubalanci wannan magana ba, saboda Allah ya riga ya mashi yabo. To yanzu kaman ko irin su waɗanda kai da su? Ina ga magana kamar muna ta rawun wuri da yadda magana take shine kowace magana ce a kowane littafi take, a kuma kowane wuri take, in dai mutunta manzon Allah ta yi, to wannan maganar na gaya ma ban da matsala da ita. Ka fahimta? Na fahimce. Yawwa. So wadda bata mutunta ba ita ka? Yawwa, wannan ita ni kuma bai da ita ba. Duk da ka ce muna kon baya, wato duk da haka ina fahimce ka, duk hadisan da suka faɗo wani abu ingantacce kan manzon Allah ka yarda da su? Yadda magana take shine ka lura. Ai ka san, saboda ai kusan abubuwan da ake cewa a Qur'aniyun zalla bai da hadisi ba, to abinda zaka so ka warware mana, shin hadisan akwai waɗanda kamar yadda ka faɗi din magana da mai kyau ce dangane da manzon Allah? Abin guda uku ne bari mai ta maka shi. Yanzu duk hadisin da yazo sai ya faɗi martaban manzon Allah, bai faɗi aibin manzon Allah ba. To ni wannan hadisin ban zuwa in ce wannan magana ya ƙarya ce, saboda ai mutunci ne aka faɗa. Amma kana yarda da ita? Bani jayayya da ita. Okay. Samsam bani. Kowa ya rawaito ta? In dai abin da ta faɗa mutunci manzo Allah ne, bani jayayya da ita. Sai aka rika ganin malam yana ziyartar mabiya addinin Kirista, ana bashi lambobin yabo da sauransu. Menene dalilin haka malam? Dalilin haka shine dangantakan mu da Kirista ta zamantakewa tsohuwar abu ce tun zamanin manzon Allah. Su Kirista Allah ya ce mana addinin su na tausayi ne, shi kuma addinin musulunci addini ne na jin kai. To jin kai da tausayi kuwa wuri ɗaya suke. Akwai rahotanni da suke yawo cewar kamar an ɗau nauyin malam ya rika irin wannan. Da gwamnati da masu kuɗi da wasu ƙasashe, babu wasu waɗanda suka ɗauki ɗawainiya ta kan cewa in je in yi wannan abun. Yana daga cikin kawai irin karantawar da Qur'ani ta yi mana, cewa zaman lafiya, shi addinin musuluncin nan ya zo ne da zaman lafiya. Duk musulmi na kirki duk inda ya ga fitina, to yana gaba da ya ga wannan fitina, yana so ya zai ya kwantar da ita. To ni kuma ba hukuma bane, to sai naga gudunmuwar da zan bada da abin da Allah ya sanar da ni na ilimi ne, naga ya kamata sai in jawo su kiristocin nan mu maido irin zamantakewa mu wadda muka gada. Irin wannan hidima tana buƙatar kuɗaɗe da waye da sauransu. To na farko ni almajiri ne mai koyi da manzon Allah, domin manzon Allah yana da sana'a. Yanzu kuma kasuwanci na wayewa ne, akwai wanda kana zaune ma in kana da masu amana zaka tsara kasuwancin ka kai tayi, kuma ba zai taɓa maka harkokinka na addini ba. Yadda kake wannan kokari kawo haɗin kai da zaman lafiya na mabiya addinin Kirista, me yasa malaman da kuke ta cece kuce da su a social media ba za ku rufe kofa ba a samu maslaha a daina wannan abu? Wannan abu ne mai kyau gaskiya, amma akwai abu guda ɗaya. Su suna da wani ra'ayi, su suna son cewa sai in na bar yin nawa sai in yi nasu.
ka gane. Shi kuma na farko mu ɗauka, ka san akwai ƙungiyar da suke kiran kansu ahlus sunna, akwai kuma yan ɗariƙa. To ka san cewa ɗariƙa ita ta fara yo gaba a ƙasar nan, ita ce ta karantar da addinin musulunci, ta yi masallatai, ta yi limamai da sauransu. To ana nan su ma sai suka zo da da'awarsu. To ai babu wata ranar da suka gamsar da yan ɗariƙa suka ce to shikenan abin da kuke yi daidai ne, ku je ku ci gaba da yi, sannan suka ci gaba da yin nasu. A'a, su suka ga haka ya dace su yi kuma suka ci gaba da yi, kuma su yan ɗariƙan nan ba su taɓa cewa su bari ba. To da haka su kuma yanzu a ra'ayinsu cewa in zan yi nawa sai in na gamsar da su sun yadda daidai ne, sun ban izini, sannan sai in je in ci gaba da yi. Wannan kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To kana gan aka ce haka malam, za a iya samun daidaito ko a samu zaman lafiya? Za a iya samun daidaito a hankali. A lokacin da suka zo su ma ba a saba da su ba, a hankali yasa aka saba da su. Malam, wasu na ganin ka goge wa mutane har da, to kai ta yaya kake ganin za a yadda da abubuwan da kake faɗa? Dama shi yadda da'awa take shine za ka faɗi abin da ka san daidai ne, amma cewa sai kowa ya yadda dama abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kuma zubin malam sai a ga ana ta haɗa baya, ana cece kuce, ta yaya wanda bai ciki har za a ja hankalin shi ya dawo? Na farko shine kamar duk sadda kaga ko an ɗan ɗaga jijiyar wuya, kamar a yi maka ƙazafi, to wannan ƙazafi abu ne wanda yake da ciwo. Za ka iya fahimtar da mutum a hankali sai ya gane yau da kullum. To in ka faɗi ɗaya, ka faɗi biyu, ka faɗi uku, sai ka ga ya kafe akan wannan abun, to wata sa'a sai ka ɗan yi mashi ɗan yaren da yake ganewa, kalar yaren da ya yi. Wasu na suka irin yadda malam yake ambato sunayen wasu malamai, wannan a samu suna kaza. Me yasa malam bai mai da hankali kawai ci gaba da wa'azi sai ka kama suna? Ni ban taɓa sama kowa suna ba, sai dai in ɗan yi martani. Abin da ke faruwa shi akwai suna, akwai malaman kwanaki da aka ce ka ce wani kaza malam, kakan alakanta mutum yana yanzu fasa. Bari in gaya maka yadda abin da shi ne, ba asalin raɗa sunan nake ba. Idan kamar mutum ya ce man ɗan tatsi ne, ka gani ba ɗan tatsi ne bane, yanzu nan kai man tambaya na baka amsa. Ba kuma ɗan ƙalaƙato ba ne, sannan ni ba kafiri ba ne, ba zindiki ba. To amma idan mutum kawai ya kalli aƙidar da nake ya ce kafirci ce ko zindiki ko ɗan tatsi ne, to dalilin wannan sunan da ya sa, to ni ma sai in ɗan ga wani ɗan sunan da ya dace da shi, amma sai ya ɗan yi ya ƙara yi, to shi ne sai ma sai in ɗan mangare shi, to sai kaga ya fito bai ji daɗi ba, ashe kaga abin ba daɗi, dan mu bari ne mu duka nake yi. Amma kuma wala a baya ka ce ko da an ce ba ɗan tatsi ne baka damuwa? Ba ni ne ke damuwa ba, su masoya su ne ba sa jin daɗi in an ce mani. Malam, idan da za a tara ka da malaman da kuke adawa da su ga su, me za ka gaya musu? Abin da zan gaya masa shine ba tilas a cikin addini, saboda haka kowa ya yi abin da ya gane kuma ya yi shi tsakani ga Allah. Daga ƙarshe menene saƙon malam ga al'umma? To saƙona ga al'umma shine na farko shine yadda muke wayar da kai tsakanin zamantakewar mu da musulmi da kirista da ma sauran aƙidu baki ɗaya, ita gwamnati kuma gudunmuwar da za ta bada shine samar da aikin yi ga al'umma. Wannan abun yana sa a samu zaman lafiya din. Sannan shi kuma na biyun shine ga su al'umma mabiya, shine duk inda suka ga wani ya gaya mana wata bakan magana, kar su yi wani abu na fitina, a yi maganar da za ta kawo wa ƙasa zaman lafiya, domin babu yanda za a iya cin nasara sai in ana zaune lafiya.